Assalamu alaikum masu ya Umar Dandon. Kuna iya nema na a Didon TV kamar yadda kuka gani yanzu. Kuma ga wani albishir a tattare da ni wanda nake so in faɗa muku wanda zai gamsar da ku ya nishaɗantar da ku sannan ma har ma ku dara ku nemi manta kanku. Ina wannan fim da ake labari mai cewa mai suna rikicin gida. Za mu fara haska shi a ranar Juma'a insha Allah. Yayin da ni kuma zan saki waƙoƙi na zafafa guda 3 in Allah yadda kamar yadda na muku alƙawari a baya. Na gode da fatan za a bani haɗin kai sosai da sosai kuma a tabbata an danna subscribing sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Ka in zan samu ne fa ka yi like sannan ka share da wani link ɗin shi ma ya kalla ya san wata irin aya ake ƙonawa a ciki. Na gode sosai da sosai. Naku Umar Dandon. Thank you.